Dan gaba ne. Ban san darajar budurwa ba. Baka sani ba. Sai ba zawara. Allah akbar kabira. Kai fankan fayo ne. To yanzu ba tsaya tukun da wannan ba fankan fayo ba. Yanzu wannan da ka aura wannan tsinanne ta gidan. Ba ka hana kashin ba zagar min ita. Ba zagar. Ka rabu da tsinanniya ka aura ka aura. Ai kanka ka zaga tunda ba rama ni ba zan rama mata ba kuma ba ji ta ba. Kanka ka zaga. Wai ke yin yiwa. Yanzu abin da za a yi sai kan je Allah ya sa tije maka da addu'a. Allah ya raba ku da wannan ringa. Me waju na addu'a. Ban gane me waju. Kai ma Allah ya aure da kai da shehu ja Allah ya aure da ku. Ya mu ba da kai yanzu gashi aure kai. Amma ba tsoro kake ji wai ka tije maka ka. Amma ina da auren. To. Ai ba lalace ba rinka sai mun tiyar da jis. A wai ka sai tiyar da jis. Ko kuma ma odar katiba da kayan shayi. To wa kamar ya wa aka yi wa shehu ja la ilaha illallah rasulullah to an soyayya ce kai ta kan da ta saka a gaba yanzu ba hana kan ruwan gaba hatsi tai ba kenan sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ai mu ba ma wasa da sunnan manzo gaskiya mu ma haka wallahi mu ma din lalata ta din iskanci na wallahi bana wasa da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne to yanzu yaya zamu je zancan amma dan girman Allah dan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dan darajar manzo sallallahu alaihi wa sallama kai mu huce minti 30 saboda me duk sallata da shafa'ina da uturina da addu'a ta bana wuce 45 kar ta gane kenan ko ta mai da kai danta ta mai da ni ai da namijin da yaro ne sai da aka yi da shi wallahi komai mukamin ka komai mulkin ka komai sarautar ka to in daren ne babu wannan mukam ba sarauta wallahi wallahi so kuma sai me wallahi kai na farau ya gaskiya na ai ba kai na farau ba wallahi kuwa amma dai ba mai da mu mazajen tace ba ko ba ce ba mai da mutum tace ba ko ba mai da kai tace ba na faɗa ba mai da kai tace ba to amma mai da kai dan iska ko kamar ya dan iska ko kallon dan iska yake ma ka kabar mi to duk zaman rawan gwana waye ba taka ba wace ce ba taka ba ka shiga layin nan na auren zawara da kwankwasa yake yi tunda duk da matsalar da baka da sadaki ba Allah ai mu ba ne na maka ba mu amma dai ba za mu shiga ba mu ba ne na maka ba mu kuma mun masa murna mu ma san mun masa addu'a amma ba mu shiga din ba to kar mu je ba wacce za ta samu a gaba da neman ta mai da mu yayin danta kamar kai wai ba yaro ban daren yayi kai gatari ne ma wallahi mun ga gatari wallahi gatari ne kai ba kai ba da an zara da bakin kai sai ta mai da kai dan iska kamar da ni ina so a hakan shan koko daukar rai wallahi kuwa kayan dare bai wannan karan ne baban raba sha mun gane shi